Duniyar da mutane suke rayuwa ita ake kira Earth da Turanci, al'ard da Larabci ko kuma a ce mata doron ƙasa da Hausa ko kuma ban ƙasa. Earth ita ce duniya ta uku wajen kusanci da rana, wato daga Mercury da Venus sai Earth. Hakanan ita ce kawai duniyar da take ɗauke da ruwa a doronta. Hakan yasa ta zama duniyar nan da ita kaɗai take ɗauke da rayuwa, ma'ana ita kaɗai ce halittu masu rai suke rayuwa a kanta. Fiye da kashi 70 cikin 100 na shimfiɗar Earth a mamaye yake da ruwa. Kashi 29 ne kawai doron ƙasa. Hakanan akwai duwatsu, koguna, tsaunuka, kwazazzabai, rairayi, sahara, dabbobi, bishiyoyi da dazuka. Sararin samaniyar Earth yana ɗauke da iskar oxygen wadatacciya. Hakan yana sauƙaƙa numfashi ga halittu. Saɓanin sauran duniyoyi na cikin solar system waɗanda ko da mutum zai je ya rayu sai dai ya yi dakon numfashinsa daga Earth. Earth tana da wata guda ɗaya sunansa Luna, kuma yana zagaya ta sau 12 a shekara. Duk zagaye ɗaya ana ce masa wata ɗaya. Kwana ɗaya Earth wato juyi ɗaya a fuskar rana kusan awa 24 ne. Shekara ɗaya kuma wato lokacin da take ɗauka ta zagaye rana kusan kwana 365. Akwai na'urori da kumbuna waɗanda aka yi amfani da su a baya da waɗanda ake yi yanzu wajen binciken yanayin halitta da kimiyyar wannan duniyar ta Earth. Ƙasashe daban-daban suna gudanar da bincike musamman wajen nazarin yanayi, motsi da juyawar Earth har ma da nazarin alaƙarta da rana da wata da sauran duniyoyi. Daga cikin waɗannan kumbuna akwai tashar ƙasa da ƙasa ta sararin samaniya wanda ake kira International Space Station a Turance, wacce take zagaye Earth duk bayan awa 1.5, kuma za mu kawo bayanin ta nan gaba kaɗan a bidiyon mu na gaba. Earth dai ana hango ta daga sama a matsayin shuɗiyar duniya. Har ma kumban Voyager 1 ya ɗauko hotonta a lokacin da yake dab da fita daga tsarin rana. Kuma hoton ya nuna Earth a matsayin wani shuɗin ɗigo mai haske, wato pale blue dot a Turance. A wannan ɗigo ake duk kwamatalar da kake ji da gani a wannan duniya. Mu ma daga duniyar Jupiter muna hango Earth ne kamar yadda mutanen Earth suke hangen tauraruwa a sama cikin dare. Daga nan Jupiter. Ku shiga kwas ɗinmu na koyon aikin sola, haɗa ta, gyaranta da kuma kula da ita, wanda ƙwararru za su koya muku tare da kayan aiki a aikace. Ku duba comment section domin samun link ko ku aiko mana saƙo kai tsaye.